What? What? Wayo! Kamu tu pulang orang kita kasih. Aku tak ada farao. Kita kasih wallahi bayar ruwa mu kasih. Kai lahiya. Sauna ne haka. Wanga ba Allah mutumin kirki haka dai ku zo ku kama mutane da bugu wanga lokaci da rayuwa sai a hankali. Ka san ta ne? Na san shi mana. Ba Allah mutumin kirki na ai ina wanga na san shi mutumin kirki. Barawo ne wallahi. A wallahi ba san shi ba. Wallahi kai da ka kai na kawo ma. Wallahi da ka kai na kawo ma. Ai ku ci ba ni. Ku ci ba ni. mana a gobe ka ce ba ga ita ba an kai ƙarshen magulmata ka dai ganta yau ko ga ta nan La ilaha illallah zare. nan ce ma Koi nan ce ma ina Allah ne lai Zare. a nan ce ma Zare. nan ce ma tsari na haka fa Zare kana gani ne. Zare kana gani ne. nan tsari Idan ya ka yaro sai baba cikin mu sai iya yunwa mu ne jiki ne sai yaro mu ma muna yunwa ke bari Allah sai kawo abinci sai in baku ai to ai kai dayar baya ba kai ka je me ciko me ciko me ciko ai kai Kika. lemon parangkui. Tu m'as pas fini avec les filles, c'est gâteau du What? Lemon parangkui.